Records. Al-Mustapha abin yabo na salamu alaika. Al-Mustapha abin yabo na salamu alaika. Iyaka na abudu rabbina ne mai amsawarka. Tuba nake ga faru laifin da nayi a gare ka. Mun zo mu ne domin mu wake gwanin mu gwanin ka. Al-Mustapha domin sa ne mun ka gana kwayi. Ni na fake ina ta roƙon ka rabbu zati ga baitukan ka sana rera su baiti baiwa ban na dinga begensa saiti karan muhabba dai ta sauka a dukkan min ya kaliki da don salati ga angon Hafsa khairul anam wannan da sunan ka ne sunansa sali ka sa sahabbai da duk mabiyansa sai Fadima Batulu tsokarsa ce ta jikinsa karshen ado matattarar kyau salamu alaiki zinariya ganan masoyanki yan maulanki mun kwankwasa ki ce a dube mu yaran kirki ya faɗi ba a zuciyar nan akwai kaunar ki ya jarumai duk wanda ke ja da ku ya faɗi ya gai da ku ne mazajen gidan zulijuri aikin ku ne kowa ya ja dole sai ya faɗi aikin ku ne ya ja da ku mu bayyana rabi ya bai isa uban Muhammadu Attijani dan Fadima mun gaida kai Shehana Jilani sai mai akwai in yasi kaula hamai diwani mu za mu je mu gaida shehin da ke mana nuni barkan ka dai ya mai kilo ta mu je baban mun sallama motar ka dai yanzu ta daidai mu sai mun fada da san ma aiki kake renon mu aiki isa sai mai isa ja mu je maulan mu dai sallama silahu labbai ka sarkin sulhu begen ka ne farin ciki na aya musbahu kaunar ka ce madogara ta abun Allahu dan Amina majinginar kaunu gatan ruhu barin da barkan ka dai sayyidi sadati ni na ka ne da san ka ne an kai mini binti kai lamuni na ganka kafin na cimma wafati magiyin ka ko dan waye shi za na baratika kai ne ka ce ceton ka yau mulki ya mati hakum dan Amina shafi'u sunan ka ne la shakum ranar kawai kana ta ceton ka baka cizin duk naka ne da yan wutan har da yan aljanna Al-Mustapha ina da kai dole zanai murna kai ne uba shafi'u mai lamunin aljanna a cikin dubu wallahi ni kai kadai zan nuna kai ne bane uban farilla dalilin sunna I love you ina fada ne da babban murya mu yan gida tabbas mu rabbin mu ne shek yaya caji muke da baitukan da in kun shirya ku taho mu je cikin gidan sai mu gaida rukai ya sayyada ina wuni ya su ummul kari yayan gidan kamar su Zainab gidan Alluri mu tabbata a cikin gidan nan akwai alkhairi yautar kuma cikin kalandin sa ne zina ya Mustapha abun yabo na salamu alaika nai jinjina a gare ka ta ce da kai labbaika zan furta sunayenka Mahmud ne takenka mashahudu hutawarka mahi salamu alaika mahadi ina bayanka to ja mu je labbaika ta bi ka na zabe ka mai son ka dan maulanka mai gaisuwa ne naka ni ne nake gaishe ka Allah yana bayanka kuma ga sahabbai naka malakai suna kaunarka har jinni sun zabe ka har insu su ma naka sammai da kasai naka Mahmud na gaishe ka nai jinjina a gare ka Farhama mai begin ka mai gaisuwa yana kaunar ka Mahmud salamu alaika Mazuk salamu alaika Muktar salamu alaika Mahi salamu alaika Mashhud salamu alaika Mazuk salamu alaika Mazkur salamu alaika mai martaba labai ka sarkin da ba tamkarsa mai bin ka ni zan bi shi mai son ka ni zan so shi magiyin ka dole na kishi mabiyan ka su ne namu magiyan ka ne magiyan mu labbai ka ya Muhammadu annabi assalamu alaikum sirkin Ali duk wanda ke ja da kai cansa taken ka ne ka yanka har ne ka sare kansa in an yi kullu Umar ya ce ya zara wukarsa babu ga wanda zai ja da angon Hafsa Sarhama ne cikin masoyan ka zabe ni baiwar yabo
a ya masoyi a bani begen ka ne farin ciki na a ya zurmani mai gaisuwa abun kani shi yake min nuni. Al-Mustapha abin yabo na salamu alaika. Al-Mustapha abin yabo na salamu alaika.